Babban burin kowane content creator shine mutane su dinga bibiyar abubuwan da yake samarwa. Duk wahalar da mutum ya sha wajen haɗa content, duk kuɗin da ya kashe, duk lokacin da ya ɓata, dukkan aikinsa, matuƙar mutane ba su bibi wannan abun ba, abin da ya yi ba shi da amfani. Alabar shi idan abin addini ya samar, idan ya yi domin Allah zai samu lada. Wannan ne ya saka a yau za mu yi bincike da nazari akan target audience da kuma tasirinsu ga content creators. A bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani filla-filla akan ma'anar content creating, muhimmancinsa ga rayuwarmu da kuma nau'ikan da ya kasu ta fannin ƙirƙira. Idan kai sabo ne a wannan shafi namu, ka tabbatar ka yi following ɗinmu a Facebook da TikTok, sannan ka tabbatar ka mana subscribing a YouTube domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Sunana Awaisu Al'arabi Fage, kuma a yau ma ni ne zan kasance da ku a wannan bidiyo. Mu je zuwa. Idan aka ce target audience, ana nufin nau'in mutanen da kake nufi da saƙonka, wa'inda idan ka saki saƙonka su kake isarwa da saƙo, su kake so su kalla ko su bibi abubuwan da ka samar. Bari in bamu gajeren misali. Idan aka zo shirin yara a gidan rediyo, su ake nufi da wannan shirin. Salon yadda ake yin sa, da salon waƙoƙin da ake sakawa, da salon maganganun da ake a cikin shirin, da salon da ake isarwa a cikin shirin, ana yin shi ne duk domin yara. Baka da abin da zaka amfana da shi a cikin wannan shirin, domin saƙon da ake isarwa ba a isar da shi a yanayin da kai zai amfane ka. Ana yin shi ne domin yaran da suke da ƙananan shekaru ya amfane su. In kaga ya amfane ka, wataƙila ya amfane ka ne domin ka gano wani abu da zaka iya yi wa yaranka da kake da su masu wannan shekarun da ake da targeting a kansu. Target audience suna da matuƙar muhimmanci a wajen wanda ya jima yana yin content creating da kuma wanda yake son farawa a yanzu. Idan ka jima da fara content creating, nazari akan target audience ɗinka yakan baka damar gane yanayinsu ta fannin shekarunsu, abubuwan da suka fi so, abubuwan da suka fi bibiya, sai ka riƙa samar musu abin da shi ne zai fi samun karɓuwa a gurinsu. Idan kuma yanzu za ka fara, sai ka auna wa'inda kake nufin da saƙonka, sai ka dinga tsara abubuwa daidai dace da buƙatunsu. Idan kaya kake siyarwa, dole ka kalli wannan kayan da kake siyarwa menene, su waye suke da buƙatar irin wannan kayan, shekarunsu nawa, ya yanayinsu yake, sai ka tsara content ɗinka daidai da buƙatar waɗannan mutanen da su ne target ɗinka. Bari mu fito da abin fili. Misali yanzu, ba za ka je group ɗin mata na WhatsApp ka ce za ka musu tallan hulunan sakawa na maza ba. Ba su siya ba. In an samu sun siya sai wataƙila wata mai imanin a cikinsu ta siya wa mijinta ko saurayinta. Amma dai abu ne da zai zama taƙaitacce, domin ba abin da suke amfani da shi a kayan kansu bane ba. Ba za ka je ka samu nau'in manyan mutane ka riƙa tura musu tallan content ɗinka na kaya masu gajeren hannu ko kuma ƙananan kaya ba. Ko da kai malami ne, dole kana kallon nau'in mutanen da suke gabanka domin kai nazari da fahimtar abin da ya kamata ka faɗa musu. Ba za ka tara yara 'yan shekara 10 zuwa 20 ka ce za ka masa bayani akan hukunce-hukuncen aure da muhimmancin riƙe iyali ba. Ba wannan suke buƙata ba. Idan mun fahimci wannan misalan, za mu gano cewar idan muka kuskure ba ma nazartar target audience ɗinmu, to ba lallai saƙonmu ya dinga isa inda ya kamata ba. Kenan a matsayinka na content creator, wajibi ne ka dinga auna irin audience ɗinka domin tsara irin abin da ya kamata gabatar musu, lokacin da ya kamata gabatar musu, da abubuwan da suka shafi yanayinsu da kuma ɗabi'unsu. Amma yayin da za ka yi awo da nazari akan audience ɗinka, akwai abubuwan da ake kalla ga su kamar haka. Abu na farko da ake aunawa shine shekarun audience ɗinka. Auna shekarunsu zai baka damar gane wani irin salo ake rayuwa da wa'innan mutanen, sannan me suka fi buƙata, wasu lokuta suka fi zamantowa online. Sai ka auna, sai ka dinga isar musu sako daidai da wannan abubuwan da ka samu na bayani da kuma tsarin rayuwarsu. Abu na biyu shine gane interest ɗin audience ɗinka. Ka gano abin da audience ɗinka suka fi sha'awa, suka fi bibiya, sai ka dinga samar musu da irinsa. Kar ka zo kana samar musu abin da ba shine abin da suka fi bibiya ba. Daga cikin abubuwan da ake aunawa akwai hatta location na zaman target audience ɗinka. Ina suke rayuwa, sai ka dinga awo. Misali in ya zamanto kaso mafi yawa na audience ɗinka 'yan wani gari ne ko 'yan wata ƙasa ne, dole ne ka yi nazari, ka yi bincike, ka gano mutanen nan wannan yankin ya ake rayuwa da su, me suka fi sha'awa, me suka fi bibiya, kuma ya ɗabi'unsu yake. In ka gano wannan abubuwan, za ka fi samun sauƙi wajen isar musu da saƙon da zai kama hankalinsu har su zamanto masu bibiyarka. Bari in ba mu misali ƙwaya ɗaya mai sauƙi. Idan kana rayuwa da mu da muke rayuwa a nan yankin Kano, Kaduna da sauran jihohin da suke kewaye da mu, za ku ga a WhatsApp muna iya yin rubutu ko voice note ko sauran abubuwan da suka shafi wannan. Amma idan ka kalli mutanen Nijar, da wuya ka ga mutum ya maka rubutu, sai dai me voice note. Kenan ɗan wannan nisan da yake tsakaninmu da su,
ya bambanta wata ɗabi'a su da kuma ɗabi'ar mu. Tabbas idan za ka dinga awo da nazari akan target audience ɗin da kake da su, wa'inda kake nufi da saƙonka, to za ka dinga samun riba mai yawan gaske ta bibiyar abubuwan da za ka dinga wallafa musu akai-akai. Idan kuma ka saɓa wannan, to za ka dinga shan wahalar yin content ɗin da ba za a dinga bibiyarsa. Insha Allah ta'ala a bidiyo na gaba za mu ɗauko ɗaya daga cikin kashe-kashen da ake da su na content ta fannin ƙirƙira. Za mu fara kallo akan rubutu, tsarinsa da kuma yanayin da ake yin sa domin ya samu isa zuwa ga al'umma su karɓe shi hannu bibbiyu kuma su bibiya har ma su dinga samar da engagement a kansa. Ku kasance da mu a koda yaushe domin samun sababbin bidiyoyinmu zarar mun ɗora muku. Idan kun amfana da wannan bidiyon, ku tabbatar kun mana liking sannan kuma na sharing domin mutane da dama su amfana.